Gyara kin sai abba. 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 Ai gyara kin sai abba. Gyara kin sai abba. Ga sabon gwamna abba. Gyara kin sai abba. Bibi Sale da sakonka. Gyara kin sai abba. Gun sabon gwamna abba. Gyara kin sai abba. Bibi Sale ku ce jaba. Gyara kin sai Fatan abba. alkhairi fage mun duba. Gyara kin sai abba. Ga haske a Kano abba. Gyara kin sai abba. Abba Kabir ne mai haiba. Gyara kin sai Je ka abba. gwanin raba aiki abba. Gyara kin sai Dan abba. amanar oga abba. Gyara kin sai Mai abba. halin girma ne abba. Gyara kin sai Mai abba. tawali'un zuwa abba. Gyara kin sai Ka abba. nufaka da zuwan abba. Gyara kin sai Masu abba. bakar aniya ga abba. Gyara kin sai Sai abba. a sauya gari yan ruba. Gyara kin sai abba. Arziki na kanawa abba. Gyara kin sai abba. Daraja ta dawo abba. Gyara kin sai Ku abba. ji girma ai girma ne. Gyara kin sai abba. Kwano ne a gaban roba. Gyara kin sai abba. Rushe gyara maza abba. Gyara kin sai abba. Sai ta sahu maza hau abba. Gyara kin sai abba. Makarantu a kula abba. Gyara kin sai abba. Makabarta a kula abba. Gyara kin sai abba. Asibitoci duba abba. Gyara kin sai abba. Kasuwanni duba abba. Gyara kin sai abba. Aiki ma ya san abba. Gyara kin sai abba. Nasara ga ta gidan abba. Gyara kin sai abba. Daraja dai daraja abba. Gyara kin sai abba. Nasara nasarori abba. Gyara kin sai abba. Matsala ta kare abba. Gyara kin sai abba. Insha Allah ga abba. Gyara kin sai abba. Tsaya gyara gida abba. Gyara kin sai abba. Auna sassaita abba. Gyara kin sai abba. Ilimi kan zama gatansa. Gyara kin sai abba. Gyaran makarantu abba. Gyara kin sai abba. Magana ta lafiya abba. Gyara kin sai Kayan abba. aiki asibiti abba. Gyara kin sai abba. Harka ta tsaro ga abba. Gyara kin sai abba. Dakila masu daba abba. Gyara kin sai abba. Kwace na waya ya kare. Gyara kin sai abba. Matsiyata sai kun tsere. Gyara kin sai Ga abba. abba Kabir gwamnan aiki. Gyara kin sai abba. Zai ba makiya mamaki. Gyara kin sai abba. Nasara gaba Bibi Sale. Gyara kin sai abba. Fage tsarin sai mun lale. Gyara kin sai abba. Wakar gyara kinti abba. Gyara kin sai abba. Kai ka biya duka ba roba. Gyara kin sai abba. Mai magana ɗaya ba fashi. Gyara kin sai abba. Masu fada a cika abba. Gyara kin sai abba. Mai lissafi da nasibi. Gyara kin sai abba. Ka uwa da uba abba. Gyara kin sai abba. Abba kanawa sun soka. Gyara kin sai Ka abba. zama gwamna saka abba. Gyara kin sai abba. Barna duka ga kaɗe abba. Gyara kin sai abba. Gwamnati na da mataki abba. Gyara kin sai abba. Gyara gyara gyara. Gyara kin sai abba. Gyara kinti abba. Gyara kin sai abba. Bibi Sale na barista. Gyara kin sai abba. MB Shehu fage barka. Gyara kin sai Na abba. tukur namu dan Muhammad. Gyara kin sai Namu abba. Ibrahim fage jagora. Gyara kin sai abba. Ibrahim Jibril namu. Gyara kin sai abba. Turobas fage sannan ka. Gyara kin sai Abu abba. Muhammad fage sannan ka. Gyara kin sai Fati abba. Ciyaman fage gaishe ka. Gyara kin sai Leman abba. Muhammad ga kuma can ba. Gyara kin sai Jinjina ta abba. girma ce mun baka. Gyara kin sai Yusuf abba. Adamu kwacin gaishe ka. Gyara kin sai Malam abba. Uba Musa kwacin barka. Gyara kin sai abba. Kwankwasiya fage ciyaman. Gyara kin sai Malam abba. Idris Shu'aibu gaishe ka. Gyara kin sai abba. NNPP kwacin riga ciyaman. Gyara